yana daga cikin hanya da hikima da muke bi wajen karantar da su. Duk waɗanda suka yi sauka to nan take muna mai da su a matsayin malamai. A ranar Lahadi 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2021 aka sake bikin yaye ɗalibai da ake gudanarwa a kowace shekara a makarantar Modibbo Aliyu da ke unguwar Wuro-Bulude a ƙaramar hukumar Mubi ta Arewa da ke jihar Adamawa a jamhuriyar Najeriya. A wannan karon bikin yaye ɗaliban ya ƙawatar kwarai da gaske domin an ƙara inganta shi fiye da yadda ake yi a sauran shekarun baya da suka gabata. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفع ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال. A karo na farko a tarihin bikin yaye ɗalibai na makarantar Modibbo Aliyu, mai martaba Lamido Mubi Alhaji Abubakar Isa Ahmadu ya turo wakilinsa a wurin taron. Alhaji Abubakar Sarki Bariki shi ya wakilci mai martaba. Manyan malamai da modibbai sun halarci bikin irin su Khalifa Modibbo Yakubu Modibbo Rabiu, na'ibin babban masallacin Mubi wato Mubi Central Mosque Mahir Gwani Usman, limamin masallacin Tiken Mubi Modibbo Ibrahim, Alhaji Bala mai hadisi da dai sauransu. Mataimakin shugaban kungiyar direbobi na jihar Adamawa NURTW Alhaji Abubakar Dan Madamin Gude Mubi da shugaban kungiyar ta rashin karamar hukumar ta Arewa Muhammad Abubakar sun samu halarta. Haka zalika ɗaliban ilimi, shugabannin kungiyoyi, 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati suma suna daga cikin waɗanda suka halarci bikin yaye ɗaliban. Wannan albarka da wannan ɗaukaka an same shi ne daga babban gidan Modibbo kuma almajirin Modibbo ne. Wannan albarka an same shi ne daga gidan Modibbo Yakubu. Ubangiji Allah ya jaddada masa rahama, Ubangiji Allah ya ɗaukaka kuma almajiransa. Shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato neman ilimi farilla ne ga dukkan namiji da dukkan mace. Sannan ya ci gaba da cewa man arada duniya fa alaihi bil ilmi, wanda ke nufin so neman duniya annabi ya ce na nufe shi da neman ilimi. Wa man arada akhirah, wanda ke neman lahira ya samu shiga aljanna fa alaihi bil ilmi. An fara bude bikin ne da addu'o'i daga manyan malamai uku. آمين. وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. Daga nan sai karatun Alkur'ani mai girma da ɗaliban makarantar Modibbo Aliyu suka yi, inda suka karanto daga cikin abin da suka koya. Sama da 30 suka sauke Alkur'ani mai girma, don haka mu san inda muke kuma mu ba da hankulanmu, babu surutu babu kuma wasa, don ba wajen wasa ba ne, waje ne na Allah, waje ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء انشقت وأذنت لربها وهقت وإذا الأرض مدت. للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ومن اليتيم ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. a ce ana samun irin wannan taro da aka yi na yaye yara masu karatun alkur'ani abun farin ciki ne a gari, don lallai na yi matukar farin ciki sosai, wanda a wannan lokacin ina alfaharin cewa idan zan zo gaban mai martaba zan nuna masa cewa irin wannan taron abu ne na farin ciki sosai. Alhamdulillah. Daga nan sai aka shiga gundarin bikin. Malam Gani Usman shi ya biya wa ɗalibai fiye da 30 da suka yi saukan karatun Alkur'anin a bana, inda ya fara da ɗalibai mata. Bismillahirrahmanirrahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi من ربه والمؤمنون. Daga bisani sai ya biya wa ɗalibai mazan da suka sauke. ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها A karon farko a makarantar Modibo Aliyu aka fara baiwa ɗalibai da suka yi sauka takardar shaidar kammala makaranta, wato certificate, wanda ke nuni da cewa ɗalibi ya yi karatu a makarantar Modibo Aliyu ya kuma sauke Alkur'ani mai girma. Wannan takardar shaidar ta certificate a makarantar Modibo Aliyu ne aka fara bada ta a cikin makarantun allon da ke garin Mobi da kewaye. An kuma yi wa ɗaliban da suka yi saukan kyaututtukan Alkur'ani da littattafan ilimi don ƙarin ci gaba da neman ilimin addinin Musulunci.
kafin a karkar shirin na yayi ɗaliban an yi jawabai da gargaɗi a wurin taron na jawo hankalin iyayen yara da ɗaliban kan tafarki madaidaiciya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a mangar alqur'ana fi sigarihi, duk yaron da aka karantar da shi qur'ani lokaci yana yaro karami, ihtalaka alqur'anu bi lahamihi wa damihi, alqur'anin zai zo ya hadu sai ya garwayo ya ginu sai ya yi karfi ya hadu gaba daya da ainihin naman jikinsa da kuma jinin jikinsa gaba daya. A duk lokacin da yaro ya tashi to za a same shi babu abin da yake so a cikin rayuwarsa face fiye da alkur'ani mai girma. Shi ya sa ake bukata yara tun suna ƙanana a kai su wajen karatu su je su tashi ƙarƙashin malamai. Wanda ya sanar da ɗansa alkur'ani ko ya kai yaron ya karanci alkur'ani nazaran a dubi a littafi yana ana dubawa ana karantawa yana kamar yadda dai shi wani yayi, yaron nan ya haddace qur'ani to gaban Allah ubangiji ya gafarta masa, shi wannan uba ya gafarta masa ma takaddama abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar. Ga abin da wasu malamai da iyayen yara ke faɗi akan muhimmancin karatu da ƙoƙarin da makarantar Modibbo Aliyu ke yi na gyara tarbiyyar yara a garin na Mubi. Murna da muke da godiya akan abin da Modibbo Aliyu ke na karantar da yara maza da mata ba misatuwa, domin mu kamar nauyi ne shi ya sauke mana nauyi, inda za mu iya ɗaukar yaran mu kai su wurai da nisa ko wani abu, amma ga za su fi da gida su je karatu su je su dawo. Don wani yana ɗaukar ɗansa ya kai Gombe ko ya kai Maiduguri ko mu babu wannan. Alfarma ne Allah ya kawo mana anguwanmu dawon Modibbo Ali anguwan nan. Tsalon tsarin karantarwa na Modibbo Aliyu tsari ne wanda gaskiya yana da muhimmanci sosai. Tsari ne wanda zamu ce alhamdulillahi, zamu ce ya bambanta da sauran tsarin da ake yi da a garin nan. Duk da yake abu ne wanda yake bukatan taimako, yake bukatan kuɗi. Gashi nan ga manufofi masu kyau, amma bisa rashin samun taimako na masu ƙarfi da kuma hukuma har yanzu abun baya tafiya kamar yadda muke so. A kan abun da bai shafi irin wannan ba za ka ga ana kashe kuɗi mai yawa, miliyoyin kuɗi ake kashewa, amma duk lokacin da aka tashi abun da ya shafi addini irin wannan sai ka ga ba za a ɗauke shi da muhimmanci ba. Tsari na tsangayar Modibbo Ali da za a samu masu taimakawa irin su a shamomi na ƙananan hukumomi da kuma irin su membobi na House Assembly da kuma irin su reps da kuma Senate, da yake dukansu muna tare da su, muna da su a nan, to da ya kamata su fahimci wannan kira abu ne wanda yake da muhimmanci malam. Gaskiya duk musulmin da Allah subhanahu wataala ya hore masa taimakawa addinin musulunci ba karamin alheri bane ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi huwa khairan wa azama ajran. Gaskiya kafin nan da shekara ba wai 10 ba, kafin nan da shekara 3 zuwa 4 ko 5, to a garin Mubi ba za ka zo ka ga almajiri yana yawo waje yana bara ba, saboda inda muke haduwa nan masu tsangayoyin Mubi ne gaba ɗaya suke haduwa, kuma kowane malami in ya zo in ya ga tsarin to in ya tafi shi ma kokarinsa ya je ya aikata irin abin da ya gani din. To shi Modibbo Aliyu kamar yadda ka faɗa, shi abin da zai fitar a cikin tsangayansa gaskiya ba ƙananan mutane ba, manya-manyan mutane ne za su tashi, wayanda suke da karatu, wayanda suke da wayewa, kuma wayanda suke da karatu da na boko da na addini duka. Shi karatunsa ba zai hana karatun boko ba, saboda shi 'ya'yansa gaba ɗaya dukansu suna karatun boko, akwai wayanda suke ma da digiri a ciki suna da yawa, ka gane. To idan aka bi tsarin nan kuma aka samu masu tallafawa, gaskiya za a samu yara masu wayanda suke da kima sosai a cikin rayuwa. Karatun allo da ake a wajensa bai hana yara karatun boko ba, wanda ko 'ya'yan cikinsa ma a yanzu haka akwai guda 2 wanda na sani, ɗaya na asu yanzu haka, ɗaya ya samu diploma a College of Health and Technology, kuma hakan bai hana shi karatun arabiya ba. So da sauran malamai za su yi koyi da irin haka, za ka samu 'ya'yanmu musulmi ba su koma baya a harkokin ilimin zamani ba da kuma ayyuka wanda ya kamata a ce musulmai sun shiga ciki ba, sabanin yanzu naka ce ana son ma'aikata a bangaren abu kaza wanda suka karanta abu kaza, za ka samu mafi yawa wanda ba mu bane za su zo da ainihin requirement da ake bukata. Don me? Don yaranmu
ba mu encourage na su yi wancan karatu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alheri baya tauye dukiya, ka ciyar fi sabilillah baya tauye dukiya, sannan rowa baya saka tara dukiya. Saboda haka ina fatan yan uwan musulmi sun san da wannan, tunda sun san da wannan kuma ya kamata a ce sun yi aiki da shi, su yi rige-rige wajen taimakawa addini irin yadda jihohin Gombe, Kano, Jigawa, su Katsinan nan, Sokoto suke yi. Al'ummar musulmi masu kudi suna taimakawa irin karatun Malam Ali din nan sosai, domin me, don habaka addinin musulunci. Wato ya ɗauke ma iyayen yaran nauyi wanda Allah ya ɗora musu. Dama ka haifi ɗanka ko yaya ko ɗa kake da shi ko yaya, ka ba su tarbiyya, ka karantar da su. In ba za ka iya karantarwa ba, ka baiwa malami ya karantar, ya tarbiyyantar. To mu ɗin iyayen ɗin ma ba mu zanna ba, belle ma mu tabbatar ko mu karantar. Wato ya zo ya ɗauke mana nauyin wannan ɗin. Wannan kan wannan za mu cewa mun gode wa Allah. Da a ce irin wannan ne muke samu guda 3 a anguwa ko guda 10 a gari, mutum ba zai ɗauki ɗayansa ya kai wani gari a jiya karantar da su, bai san shinsa ba, bai san shansu ba, da ba zai faru ba. Modibo Aliyu dai mutum ne wanda Allah ya hada mu da shi, muna gani gaskiya haske ne Allah ya kawo mana. Ya karantar da yara na ɗaya ya kai yara 5. Farin ciki da murna, to ina tunani ban taɓa yin shi ba kamar yadda na yi murna da farin ciki a ranar ɗin, saboda mu musulmai ba abun da muke da shi banda alkur'ani, ba wanda muka dogara kuma a banda alkur'ani mai girma. Sannan Allah ya yi wa ɗana baiwa, don baiwa ne. Duk sa'ilin da ka gani yaro karami kamar yadda yake haka na ya saukar da alkur'ani, ya yi karatu, ya saukar da alkur'ani a wajen matsayin musulmai, wannan babban farin ciki ne. Ni makwabcin Modibo Aliyu ne, kuma ni chairman ne na kwamiti na wannan makarantar. Wayannan sungulloli na saukan alkur'ani mai girma da aka yi a wannan anguwa a karkashin makarantar Modibo Ali, an yi shi ne a karkashi na a matsayina na chairman. Dukkan wayannan kwamiti da suka yi ayyuka a cikin wannan abin da ya shafi sungulla na wannan saukan alkur'ani. Sannan ni ma uba ne, akwai 'ya'yana da suke karatu a cikin wannan karatun makarantar Modibo Aliyu. Bayan 'ya'yana akwai 'ya'yan ɗannena, akwai 'ya'yan makwabtana waɗanda suke cikin wannan makarantar. Insha Allahu nan gaba a cikin wannan garin Mubi, bayan yaran anguwan za su zama mahaddata, a cikin garin Mubi za ka nemi yaro wanda ba mahaddaci ba ne, zai baka wahala. Irin tsarin karantarwa da gudanarwa da Modibo Aliyu ke tafiyarwa a makarantarsa, wanda ya sha bamban da sauran makarantun da ke cikin garin na Mubi da kewaye, ya sa a kowace shekara in an zo bikin yaye ɗalibai ake samun ƙarin waɗanda suka sauke fiye da na shekarar da ta gabata. Yana daga cikin hanya da hikima da muke bi wajen karantar da su. Duk waɗanda suka yi sauka, to nan take muna mai da su a matsayin malamai. Abin da ya rage tsakaninmu da su, za mu yi ƙoƙarin musu horo, yadda za su kula da yaro, yadda za su sashi a gaba, yadda za su karantar da shi kuma ɗan lokaci kaɗan ne, tun da dama suna gani yadda waɗanda suka gabace su suke yi. Bismillahirrahmanirrahim. Kazzabat Thamudul mursalin. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون. Kaga yanzu wannan tana daga cikin waɗanda aka yi wa sauka,
shekara 2 ko 3 da suka gabata, kuma tun daga lokacin tana malama a makarantar nan, kuma tana ɓangaren mata. Don wayanda suka yi sauka mata to za su rinka karantar da yara ɗalibai mata. Wannan a bana ya sauka. A tilis ma muƙaddara ya yi Lahadi, Litinin, Talata, yau Laraba. To kuma yanzu ya zama malami. Kaga yanzu aka na sa masa ɗalibai a gabansa. Daga ƙarshe, Khalifa Modibo Yakubu Modibo Rabiu ya yi jawabin godiya da addu'a ga waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kiran sunan mahaifina da kuma ganin dukkanin almajiran mahaifin na wani don ka Allah ji kanshi da rahama. Na farko akwai Alhaji Yunus dan takarda wanda ko da ya yi tafiya idan irin wannan lokacin ya zo to zai bar dukan abun da yake ya dawo domin a gabatar da hatama na matasan nan tare da shi. Bare da shi muka yi, yau bana babu shi. Akwai Alhaji Muhammadu Sammafu ga gidansa nan da dukiyansa da dabaransa da iliminsa, wallahi da shi muke yi, yau gashi shi ma babu shi. Akwai Alhaji Abubakar Buradega, shi ma ga gidansa yamma nan, shi ma da shi ake wannan zama, amma yau babu su. Wataran mu ma babu, domin Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, wanda ya mutu wallahi bai gaggawa ba. Mu kuma da muke baya ba jinkiri ba, kowa yana jiran lokacinsa. Duka muna neman Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. Dukan abun da muka yi yau wallahi ladan ya riske su tuntuni, suna jin daɗin abun da muke a ƙofar gidansu domin suna shan daɗin abun da muke yi din. Da duk wani rahama da Allah haɗa wato ransu da shi yanzu Allah ya daɗa musu. Sannan Modibo Ali yana gode wa Alhaji Yaya Sa'in Bukuna Faka, wanda shi ne ya taimaka wa Yunusa ɗin ya zama to na'ibinsa a yanzu ko kai ɗauki ma kujerarsa, wanda yake zama tsakaninsa da iyayen yara wajen tabbatar da wannan abun da muka yi. Ya tafi da shi da kwamiti ɗin sa wanda suke bayansa ya gode musu. Da kuma Alhaji Bamanga, wanda shi ne chairman na main committee na gudanar da wannan hatama na waɗannan bayan Allah. Saura da ƙane na Alhaji Aliyu wanda ya zama to na'ibinsa, da kuma dukan wanda kuka ga ya sa wani abu a wuyarsa na nuna alama ma'aikaci ne a cikin wannan hidima. Gaba ɗaya Modibo Ali yana nuna godiyarsa ta musamman zuwa gare su. Iyayen yara da suka ba da taimako na kuɗi, abokan arzika da suka ba da taimako na kuɗi, hatta shi wakilin mai martaba wallahi ya ba da kuɗi, yanzu kuma ya sake ambaton ya ba da kuɗi. To da yawa irin su shi ɗan madami da makamantansu sun ba da taimakon kuɗaɗensu wajen tabbatar da wannan hidima. To gaba da Allah saka musu da alkhairi. Abunda kuka ɗauka kuka bada a wajen Allah ɗan kaɗan ne, wallahi ɗan kaɗan ne. To muna neman Allah mai da muku ruɗanyen irin abun da Allah zai mayar a gurbin abun da kuka cire. Sannan Allah ya sa albarka a sauran dukiyar ta, sannan Allah ya kare dukiyar. Dukan abun da mai kuɗi zai samu idan ya hidimta wa Allah da manzonsa, to Allah ya baku. Allah ne ce manzo Allah ya gaya mana duk mutum da ya taimaka wa addinin Allah to lallai Allah zai taimaka masa. Ko bayan Allah suka taimaka wa addinin Allah da katibar Qur'ani mai girma, to labudda Allah zai taimaka masa. Modibo Aliyu Daram, ɗaya daga cikin ɗalibai na mahaifina, wanda abin da fi kawo hawaye na ma da ni da shi da wannan malami wani da muke zama mai karatu wallahi. Allah ya saka kowa da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya samu gida kuma lafiya, alhamdulillah. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المكذبين فروح وريحان وجنات نعيم وأما ربنا